mai santa sunanta na sashi a kalbina na san so kun shi wuya amma fa Khadija tana raina idan har kin bar ni da wa zan zauna mai suna farar aniya laya ku dubo farkon zance na Khadija nake kawana kun san ta mamaye kalbina na Hassan zaki na amdiran da kika ji kalamai so shi baya buya ni ma na aiko sako na farata ya kyakkyawa kyawanta yana da burge ni batun maganar haƙuri wannan ma ya daɗa tazani ni akan soyayyar ta na hayar da kusa na amizani ka taho mai sauraro domin ka fahimci kalamai na kun san so sarki ne ni kama haka na ya fahimta ta kuma shi dai bai da gwani na san za ku gane manufata haka santa ya kama ni ko yaushe ina da ƙaunar ta zan jura bugun doka in har kika yarda kina suna zan so ki fahimce ni dan san ki a raina yayi nisa in hakika na gano kyawun bishiya ta yi rassa haka san ki ya kama ni ya zauna a raina ba wasa in Khadija Khadija ta ki aminta na baki gurin kwana kin zama to Laila ni ko majanin haka ke cewa haka ma wasu ke cewa ni da ke